gwargwaro ita a waje akan titi shine na ce to a bani ina so. Malama Ramatu kenan wadda ta ɗauki nauyin rainon wata jaririya da aka yar a talatinin dare cikin mukumukun sanyi. Mutane a unguwar Rimin Kebe da ke karamar hukumar Ungwaggo a Kano sun shiga fargaba da firgici a sakamakon tsintar wata jaririya da aka yi cikin dare a yanayin mukumukun sanyi. Al'amarin da ya faru a daren ranar Asabar. Mutanen sun ce da farko wata da ake zargin mahaifiyar jaririyar ce ta kai ta gidan wani da aka ce shi ne mahaifinta, yayin da gidan suka cillo ta waje aka yasar a titi. Wasu da al'amarin ya faru a gabansu sun shaida cewar ana zargin jaririyar an same ta ne ba ta hanyar da ta dace ba. Hakan ya sa mutane biyun ke neman kai da ita. Jiya da dare a wannan unguwa na dawo misalin karfe 10 da wani abu na dare, na yi fakin sai na ga taro na jama'a, sai nake tambaya me yake faruwa. So sai mutane suke gaya mun abin da yake faruwa. Yaron nan Aminu, yarinyar da ya samu da ya amfani da ita na banza ta samu ciki. To dama yarinyar akwai maganar a ofis da yake kusa da nan gidanmu. Aka zo aka tattaro mutanen da ake zargin su da cewa sun yi amfani na banza da ita. So ba a samu dacewa ba, daga baya yarinyar take faɗa cewa ga wanda ya dauke ta je ajiye ta je mata ciki. To asali yarinyar ta haihu, aka zo aka kawo kes ofis din da yake kusa da unguwarmu, aka yi kes din, daga baya sai aka dauka aka kai zuwa Hizba. Da aka je Hizba kuma aka zauna aka yi rubutu a mazaunin iyayenta za su dauki ɗawainiyar wannan yarinya da ɗan sai wa ciki. Haksali daga baya kuma suka janye hannunsu daga cikin abu. So a jiya da dare kuma yarinyar sai ta ɗauko yar ta zo ta ajiye a gidansu, da ta ɗauko su kuma suka ɗauki yarinyar suka jefo ta waje. Wannan shine abin da ke faruwa. Su amma yanzu mun samu wata makwabciyar mu a nan unguwar tamu ta ɗauki yarinyar, ta ce za ta yi kula da ɗawainiyar rayuwarta in Allah ya da su. Muka ce mata to in Allah ya da mu kuma daidai gwargwado za mu yi taimakon ta lokaci ta riga zagawa ta karɓi kuɗin da ta siya mata madara. Mun zo wucewa haka ni da malami na, to sai muka ga wasu masu adaidaita haka sun faka, maza biyu mace ɗaya a ciki. Suka samu wani yaro suka ce mai kai da Allah kai yaron nan gidan. Sai ya ansa, yana zuwa kawai to mun zo wucewa haka mun dan tsaya zamu anshi caji a wajen Uzairu, wani mai Uzairu ne mai caji a wajen. Kawai sai muka ga wata baiwa Allah ta fito daga gidan, wata yarinya haka fara, ta turo yaron shi da jaririn, ta ce mai kai bannan gidan da wannan yarinya. Haka mutane suka dinga ɗaukan yarinyar ma, wani har ya ɗauke ta ya goya ta, wannan ya ajiye ta haka a ƙasa, aka dinga dai wulakanta ta. Haka dai ni ma na anshe ta na rike ta, bayan haka dai kawai muka bayan Allah dai mu sai muka yi tafiyar mu. Ganin abin da ya faru na jefar da jaririyar a cikin yanayin sanyi ya sa mutane suka yi cincirindo, abin da ya sa hankalin Malama Ramatu ya kai wajen har ta kai ga yanke shawarar ɗaukar nauyin jaririyar domin rainanta. Ta ce ta samu sahalewa daga manyan unguwa na ganin ta ɗauki nauyin jaririyar, lamarin da a yanzu ya sa take ƙarƙashin kulawarta. Wallahi na taho a cikin keke ne, na ce to a kawo yarinya saboda ana sanyi, ka a bar ta ita kadai a waje. Sai ga hina wannan yarinya. To ni da ban san abin da ya faru ba, ni da na ga su a hannun maza, aka ce an ga yarinyan a wani gida an gwargwaro ita a waje akan titi. Shine na ce to a bani ina so. Wallahi na siya mata maganin har da madara. Mutane a unguwar sun ce suna sane da abin da ya faru tun kafin a haife jaririyar, sai dai hakan ya zo da mamaki ganin yadda aka jefar da ita a titi kuma a cikin dare. Sau da yawa akan samu yadda wasu ke jefar da jarirai musamman na gaba da Fatiha domin gujewa Allah wadai daga mutanen duniya. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.